Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin daidai wannan lokaci. Kuna tare da Kyautatawa TV. Za mu shiga cikin shirin namu na Amana shafi na 2. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu na Amana kashi na 2, kada ku manta da yi mana subscribe, sannan ku yi mana like, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. A duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinku. Sai ku yi mana afuwa, a cikin kashi na 1 mun zo muku da muku mastikin suna, wato ita Binta, wannan ƙawar Amana ita ce Binta, ita kuma waccan ɗayan masu kuɗi a cikin kashi na 1 mun ce mata ita ma Binta, ita sunanta Sabarin. Lalle ita Sabarin bayan ta ƙare musu kallon wulaƙaici ta fita ta bar su. Lokacin su ko su Amana da ita da Binta suka taho zuwa gida. Sun taho zuwa gida suka yi bankwana da ita da Binta. Ta ce to ni zan je, sai dai gobe Allah ya kai rai. Ta ce ko in je in ɗauko kayana? Ta ce a ki bari na wanke miki su, da kika dawo sai ki ɗauka. Amana ta shigo a cikin gida, ta yi sallama, ta tarar da babarta tana ɗaurin girkin abinci ta taya ta. Malam ne ya shigo a cikin gida sai faɗa yake ta yi, yana ta faman faɗa don ko sallama ma bai da shigo cikin gida. Babar Binta ta ce lafiya malam, ka shigo a cikin gida ko sallama babu, kuma kana ta faman faɗa, da wa kake ne? Ya ce ni da shashashen yaron can ne nake, mara mutunci ɗan Alhaji Hamisu. Biyo waye kamar ya mazge ni a mota, kuma na yi magana kawai ko kallo na bai ba. Ta ce in ban da abin ka malam, ina kai ina yara, rabu da shi, muni suka ɗauke mu. Malam ya ce to me za mu yi, mu ba sun ɗauke mu saniyar ware ba, mu saniyar ma ba ta fi mu ba. Malam ya ce wai abincin ma har yanzu ba ida ba. Babar Rabin ta ce haba malam, duka wani lokaci yaushe ne ka kawo kayan cefanen? Baka jima da kawo kayan cefanen kuma yanzu ka ci abinci ya ida, haba malam. A ɓangaren Malik ya zo gida, ya shigo a cikin gida ya tarar da yayansa yana ta faɗa da mahaifinsu. To yayansa ya kasance mutum ne mai shaye-shaye, ba abin da ya mai da hankali ne sai shaye-shaye. Mutum ne mai ilimi amma sai ya ɓata kansa da shaye-shaye. Kuɗi ne yake so Alhaji ya bashi ya zo ya gyaro motarsa, don da dare ya shawo giya su da abokansa suka to sun ka gaura mota a gina. Alhaji ke ce ni ba zan baka ko dala ba, ba zan yadda in ta wahala kaina ba. Motar ma idan kana so ka je ka sayar, ni ba zan sake sai maka wata mota ba, balantana ka yi tunanin ni in baka kuɗi ka je ka gyaro. Malik ya lashe mahaifinsu ya ce haba baba, idan baka ba shi ba zai basa? Ai hannunka baya lalacewa ka yanke kayar. Baba idan baka yi masa wa zai masa? Baya da wanda zai mai in ba kai ba. sai ce Allah sarki, ka gode ma ƙananka, ka diba ka gani kai koyi da ƙanan naka.
idda kana da hankali irin ƙanin naka. Abu ba sai ka tambaye ni ba, kashe ka ɗauka kawai ka yi. Zan saka maka komai don saboda kai ne babba a cikin 'ya'yana, amma ya kasancewa yaro ƙarami ya fi ka hankali. Abdulmalik mutum ne na gari kuma mutum ne mai hankali, sai dai ya samu lalakan abokai wanda suke zuga sa yake ta aikata ayyukan da ba daidai ba. Yana da wani aboki mai suna Aminu, to shi ne ke zuga shi a cikin wata lalahan hanya. Dukkan wannan wulaƙanci da suke masu Amana duk zugawarsa ne. Lokacin Alhaji ya ɗau zaro kuɗi ya basa ya ce ka tafi, idan kai sakewa ka sake lalatawa ni ba zan gyara ma mota ba kuma ba zan sai maka wata mota ba, saboda kuɗi ba tsinto su nake yi a hanya ba. Allah sarki. A yayin Malik ya rungume Malik ya ce na gode ɗan uwana ƙanina na kaina, har gobe ina yaba ka. Allah ya bar min ƙanina na kaina, da ba dan kai ba da mai dadi ba zai bani kuɗi in kai gyaro mota na ba. To sai ku biya mu a cikin shirin namu na Amana, ko kuma in ce ku biya mu a cikin Kyautatawa TV. Insha Allah za mu kawo muku cigaban wannan shiri ko kuma cigaban na littafi kashi na 3. Ku manta da mana subscribe da like.